Assalamu alaikum masu bibiyar mu a koda yaushe. A yau muna ɗauke da nau'ikan cimaka guda 7 da suke taimakawa wajen hana kamuwa da ciwon daji. Na sani cewa dukkaninmu mun san haɗarin da ke tattare da wannan ciwo domin yana iya sanadiyyar rasa rayuwa ɗungurungun baki ɗaya. Waɗannan nau'ikan cimaka su ne kamar haka. Na farko shine wake, musamman ma dai black beans wato baƙin wake. Wannan nau'i na wake yana ɗauke da sinadarin anthocyanin da kuma tryptophan, waɗanda dukkaninsu antioxidant ne masu mahimmanci ƙwarai da gaske. Kuma suna taimakawa wajen hana kamuwa da ƙwayar cutar kansa. Na biyu, bincike ya tabbatar da cewa barkono yana ɗauke da sinadarin da yake taimakawa wajen murƙushe ƙwayoyin halittar kansa. Na uku, wanda binciken kwanan nan ya tabbatar da cewa mushrooms yana iya rage yaduwar kansar mama wato breast cancer. Na hudu shine kifi mai kitse, musamman irin su sardine, tuna da dai sauransu. Waɗannan ire-iren nau'in kifaye suna ɗauke da sinadarin omega-3 fat wanda ke yaƙar kansa ba sani ba sako. Na biyar, korayen ganyaye musamman kore mai duhu. Ire-iren waɗannan ganyaye suna ɗauke da wasu sinadarai guda biyu da ake kira lutein da beta-carotene, waɗanda su ma bincike ya tabbatar da cewa suna tallafawa wajen yaƙar kansar mama. Sai na shida, akwai roman. Roman cika yake fal da sinadarin phonicalagin da kuma anthocyanin, waɗanda dukkaninsu antioxidant ne masu mahimmanci ƙwarai da gaske. Na 7 kuma na ƙarshe shine koren shayi. An gano cewa koren shayi yana taimakawa wajen bayar da kariya ga ire-iren nau'o'in cutar daji, waɗanda suka haɗa da kansar mama, kansar al'aurar maza da kuma kansar fata. Fatan mu dai a nan shine mu faɗakantu kuma mu zama masu lura da cimakar mu a koda yaushe. Azimat Labaran Sha'aban at Waraka Media Concept Development Hub.